taɓa mun laifi ba kun gane ko yawwa da samu na gora an ba daɗi shi ma ya ɗan samu abin da zai ga Allah ya kina ji ke kuma za ki je ki ce musu kai dai ka ji kunya za ki tashi sai ki babu Allah ya albarka yau yar mama Allah ya albarka A'a ji kunya malam. Ai na riga na gan ku. Ai na Ma ya fito da ke. akwai shi a ciki Akwai shigo ta a ciki. asiri ya kai. a da ya Ku mu dawo. Go. Action. ko na sigari ni ba ku yi mun laifi ba kawai budi na yanzu samu wanda zan dan sha sigari dan je can majalisa in zauna to yar mama ba mai sunan uwa yawwa sai rishin kunya za ki a da kai ni abin da ya shaɗa da kai kana babba kai kai shi ne a wai duk mera magana magana ce sai ta yawwa ba ga Allah ya albarka yar mama in ka ke sunan uwa Allah sarki sunan uwa Ai ka ji kunya. Malam. Ai ka ji kunya. Kun ji kunya. ke kullum ke ba ki faɗa a'a kunya a gona take Ai dole kai ya wannan. wai ba zan yi mitin da yara na ba ke kin samu ido wallahi ni ban da ƴaƴan ki ne dauka nan kun gidan tarota mun gida aka kawo Ha. yaya ni da ƴaƴana mun samu good relation kuna karawa ba uba ba so ake zauna da ƴaƴan ya ji matsalolin su ba ina jin matsalolin kowa kuma ki zo ki samu ido wani irin abu kike Good relation din cin hanci ba? Good relation din cin hanci. Haba. Da walaki gora a miya. Ka ji kunya. Ko kuma Allah ya shirye ku. Sorry. Kuma. ki dinga wani kure-mure kinan kina ta wani abu nan ki fito rahila aidan so ki zage ni ki gaya mu ni ba ni na haife su ba ni ne ubansu ba To kamar ya ka duba ka ga wani yarinya tana zaune kusa da kai. a Taunan to taunan cin kan sunan take ma. uwata ne da ita mai ta tauna cingan ɗinta ni da ana siya Amerika ma yin siyo mata me a ciki sunan uwata fa kai ni ba akan sunan uwata za mu samu matsala da kowa Hau. dota ki abun da kike so kai wannan sarawar law cau din nan da kake masa Wato dai ka goyi bayanta. a ya ba zan goyi da bayanta ban haifiyar a ciki na kuma nuna ba na santa ke kin gane Allah ya miki albarka kin ga duk abin da kuka Nan ne rama to ku je ai ku kawai kar ku taba kayan wani kar ku ga abin ɗinsa amma ku je Allah ya muku albarka Kaga wannan duba yadda ya mai da gashin kasa. To kaka tabbatan kenan. ba wani yana abu bane nuna ba ni maka. zan dinga siyo min mai nan gaba ma sai na je har chocolate baki na siyo min mai Da Allah ya shirye ku. ya kika kin tarwatsa mu ki ya matsala ke kina uwar su Wannan kina tarwatsa bayan da- gidan gaba ɗaya